Masu kallon mu barkanmu da warhaka. Idan yau kuka taɓa shigowa cikin channel ɗinmu na Farfajiyar Mata TV, da Allah a daure ai mana subscribing, ai mana liking, ai mana share, ai mana comment. Ai subscribing ba wai a kalla a kuci ba, kuma ai mana comment, ai share, sannan kuma in an mana comment hakan zai ƙara mana ƙarfin gwiwa a cikin wannan shiri namu. Shirin Farfajiyar Mata kuke tare da shi a daidai wannan lokaci, tare da ni yar mutan kofar na isa Farida Haruna Ismail. To, ko mu ce shirye-shiryenmu da suka gabata da baya mun yi magana da dama akan abubuwa, akan abin da ya shafi period, yadda ya kamata a ce an kula da jiki da kuma yadda ya kamata a ce an kamsasa wajen amfani da muski domin tsaftacewa da tsarkakewa. Su kuma duk mun yi wannan bayan da kuma irin abubuwan da mace take rasawa idan ta yi period, da kuma abubuwan da ya kamata a ce ta yi a lokacin da take wannan period din domin ganin cewa kar ta rasa ni'imar cikinta ga baki daya. Sannan kuma bayan an gama mun faɗi abin da ya kamata a ce an yi domin dawo da ni'ima da martabar cikinki a matsayinki na mace. So yanzu za mu yi magana akan yadda ya kamata a ce ko mu ce rabe-raben abin da ya shafi kwalliya. Amma kafin mu shiga cikin bayanin gadan-gadan, kada a manta duk wanda ya taɓa shigowa cikin channel ɗinmu na Farfajiyar Mata yau, to da Allah kada ya kalla ya wuce, ya daure ya mana subscribing, ya mana liking, ya mana share, ya mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku wannan shirye-shirye da muke kawo muku a daidai wannan lokaci. So kwalliya ta kasu kashi-kashi. Akwai kwalliya da zaki yi, za a ce ta safe, akwai ta rana ko ta yamma, akwai kuma kwalliya ta dare ta kwanciya bacci. To akan ta za mu yi magana. Kwalliyarki da zaki da safe ko da rana ko da yamma, zaki iya yin kwalliyarki, ki iya shafa hoda, ki saka jambaki, in kina jagirama ki jagirarki, ke da ma dai duk abin da zaki, ki saka tarkacenki, ki saka dan kunnenki, ki saka sarƙa, ki saka suwaye. To duk wannan zaki iya yi a kwalliyarki ta tsawon yini, kama daga safiya rana yamma. To mu abin da za mu yi magana akan kwalliyarki ta dare. Ita kwalliyarki ta dare ba ta buƙatar waɗannan abubuwan gabaki ɗaya. Inda ya kamata a ce kin yi ta kwalliyar dare, zaki kwanta bacci, farko zaki yi wanka. In kika yi wankan ki wanke lungu da saƙo, ko ina ya fita, musamman wajejen da aka san cewa suna da riƙe datti wanda su suke ba da matsala, sai a mai da hankali a wajen wanke su. So in kika gama kika fito kika tsana jikinki, sai ki samu turarukan ki. Ya danganta kuma da yanayin da ake ciki. Idan ana cikin yanayin zafi ne, so kin ga abin da zaki yi daban, bai kamata ki dauki wasu mayuka waɗanda za su ƙara miki zafi kice zaki shafa ba. In yanayin sanyi ne kuma, so kina buƙatar mai ki shafa shi ma mai sanyin ƙanshi. So ya danganta da yanayin da ake ciki da irin haka zaki yi amfani. So sai ki zo in kika shafa turarukan ki, sai ki samu turarukan ki, idan humra kike da ita, in turarukan ki ne body spray, duka a samu a hada a shafa. Idan aka shashafa su baki daya, kika feshe jikinki da kamshi. So dama abin da muka yi magana a baya, mun yi magana akan shafa jambaki, hoda, jagira da waye idan kina yin su. So wannan kun ga shi a wannan a fuska ake magana. To yanzu duk fuskar ki bata buƙatar wayannan. Alaba shi idan lokacin sanyi ne ko mu ce ko lokacin zafi haka, in kina da farar hoda kiya iya shafawa. Amma dai babu farar, kiya iya dan shafa ja domin fuskar ki ta da fitowa kiliya sosai. So daga ita kuwa ba za ki ce za ki ɗauko wani jambaki ki maka ba, ki ɗauko wata jagira ki maka, ki ɗauko wata sarƙa ki ɗora, ki ɗauko wani ɗan kunne ki ɗora. A'a, duk ba a buƙatar sa a wannan. Abin da kawai ake buƙata shine ki yi wankan ki fita kwal, ki shafa jikinki da turarurruka waɗanda ya kamata a ce kin shafa su, masu sanyin ƙanshi, masu jan hankali, masu tada hankali, ba wai turarurruka waɗanda suke masu ƙarfi, waɗanda za su zo su je su zama cewa kuma suna bugar da kan mutum ba, wanda zai bugar da SOK ɗin naki kuma kin ga ai ba magana. So masu sanyin ƙanshi ake buƙata a cikin shafa, kin yi amfani da su a daidai wannan lokacin. So in kin gama ko ina jikinki ya ɗau harama ya ɗauka shi, sai ki samu kuma underwearki su ma masu kyau, ki ɗauko su ki saka su ma masu kyau, ki saka su a jikinki. Ai an fahimci abin da nake nufi. So sai kuma ki ɗauko kuma rigar baccinki mai kyau, ita ma ki saka. Yauwa, saboda inda wani zobe a hannunki ko wata ɗan kunne da sarƙa, mun ci duk ba a buƙatar su.
saboda waɗannan za su iya baki matsala, za su iya bada matsala su waɗannan, saboda haka ba za ki amfani da su ba sai kin saka su ba duk ki je kina ta fama da karo a jiki. So waɗannan duk ba a buƙatar su. Abinda ake buƙata dai shine kamar yadda muka faɗa, a samu a kamsasa jiki, turare ko ta ina aka dushe ki a jiki kina ta zabga uban ƙanshi. Yawwa to lafiya lau hajiya ta kin baza capacity, kin samu undawayen ki masu kyau kin saka, yawwa sannan kin ɗauko rigar baccin ki kin maka, ita ma kin feshe ta da turare, ta zama komai dai lafiya lau kin baza capacity. So kada a manta za mu tsaya a iya nan wajen, a nan kuma shiri na gaba insha Allah za mu magana inda ya kamata a ce kin shafa turare, ya kamata a ce kin ma shafa turaren shi kansa in zaki shafa wani waje ne yake buƙatar turaren a jikinki, wani gaɓoɓi ne, za mu magana akan wannan a nan gaba insha Allah. Idan yau ku taɓa shigowa da Allah kada a kalla a wuce, a yi mana subscribing, a yi mana liking, a yi mana share, a yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku kasance da shirin Farfajiyar Mata. Muna godiya da kallon shirye-shiryenmu, mun gode. Sannan kuma kada a manta har kullum ina faɗa, duk wanda ya zo ya subscribing a cikin channels ɗinmu so ɗaya, so kada ya ce zai kuma sake yi. Idan ka zo ka sake yi wanda kai ne zai sauka, kamar yadda na faɗa idan muna da subscribers a ce kaga subscribers ɗin da suke channels ɗin da ka danna guda 30 ne, so bayan ka yi subscribing ɗin ka san 30 sai ka ga 30, so kuma in ka zo ka sake dannawa zai koma 29 wannan da kai ya sauka. So don haka a gane wannan. Muna godiya da kallon Farfajiyar Mata TV. Ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin abubuwa da za mu kawo muku muhimmi a cikin wannan shiri na Farfajiyar Mata. Har kullum dai mu shine fatan mu a zauna lafiya a gidaje. Masha Allah, muna godiya, sai kun ji mu a shiri na gaba.